بسم الله الرحمن الرحيم ودبر من نوانا معكم تنا لتاكين حقوكين إياي دمكو سنتا قودياتا تبتغى الله أبنجزين تالكي عند أتكي لتافين سمي جرمائكي تشوا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا معنى وبنجيجنك يا هكنت تشيوا كدا أبوتا وكوا سيشي سوك وإياي أكوتا تامسو إذا ما أدك تكنسو سنجيا جرما كوكما دكنسو to kada ka yadda su yi wani abu ka ce musu tir kada kuma ka hantare su ka gaya musu magana mai girma ka kuma kwantar da kai ka yi musu tausayi ka kaskantar da kanka a gaban su ka kuma yi addu'a ka ce ya ubangiji ka yi musu rahama kamar yadda suka raine ni tun ina karami ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa bayan haka lallai addinin musulunci addini ne da yazo da sako mai sauki sakon da yake kira zuwa ga kyawawan dabi'u masu karamci sakon da yake tabbatar da manyan manyan dabi'u sakon da yake shiryatarwa zuwa ga kyakkyawar rayuwa babu shakka wannan kyakkyawar rayuwa za ta sa mutum ya rayu rayuwa mai kyau a manhaji na rayuwa daidai da mizani na adalci tsakanin mutane mizanin adalci da tausayi da soyayya da kuma mutuntaka Allah madaukakin sarki dama yana fadin cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun ma'ana lallai Allah madaukakin sarki ya umurce ku da yin adalci da kyautatawa da kuma baiwa bayar da sadaka da kyauta ga makusanta ya kuma hana yin alfasha da munkari da gurguwani abu na zalunci lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana muku wa'azi ne da wannan jawabi ko za ku wa'aztu ko za ku san halin da kuke ciki babu shakka a cikin abubuwan da ke bayyana girma addinin musulunci cewa da tazo ta sanya ka'idoji da haƙoƙi ta yadda za a yi mu'amala tare da iyaye biyu da kuma makusanta babu shakka iyaye guda biyu su ne suka fi cancanta a girmama su su suka fi cancanta a kai su matsayi mai kyau a ba su kulawa na musamman lalle Allah madaukakin sarki a cikin littafin sa mai girma ya umarce mu da yi ma iyaye biyayya da kuma kyautata musu Allah madaukakin sarki ya gwama tsakanin yin masa bauta da kyautata ma iyaye Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana ala ku bauta ma Allah madaukakin sarki shi kadai kada ku hada shi da wani wajen bauta iyaye kuma a kyautata musu haka ma Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mu gode masa akan ni'imomin da ya mana sannan kuma ya ba mu umurnin mu gode ma iyaye saboda girman falalansu da matsayinsu da suke da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan matsayi ne saboda girma da darajar da suke da shi mai girma da daukaka ya daukaka gidajensu ya kuma sanya su a matsayi mai girma da daraja sayyidina abdullah ibn abbas Allah ya kare yarda da shi yana cewa ayoyi guda uku sun sauka ne suna gwame da abubuwa guda uku ba za a taba karban ɗaya daga ciki ba sai idan akwai gwaminsa Allah yana cewa anishkurli wali walidai ma'ana ka gode mini ka kuma gode wa iyayenka duk wanda ya gode ma Allah madaukakin sarki bai gode ma iyayensa ba to ba za a karbi godiyan da yayi ba lallai addinin musulunci ya girmama matsayi na iyaye guda biyu ya bayar da umarnin a musu biyayya a kuma kyautata ba su kulawa a kuma sauƙaƙa musu a dukkan komai a ruwaito hadisi daga Abdullah ibn Amr Allah ya ƙara yarda da su ya ce wani mutum ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wa sallama yana neman izinin ya bashi izini ya fita tare da jama'a domin jihadi sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye shi shin iyayenka suna raye sai ya ce kwarai kuwa sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce to ka je kai mustajabiyayya akan su ne jihadin ka yake lalle Allah subhanahu wa ta'ala
ya ba mu misalai masu yawa kamar mutanen nan mutumin kirkin nan da ya zo a cikin kissan sayyidina Musa alaihi salam wanda ya buga babban misali wurin mai wa iyayensa biyayya da kyautata musu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari inda yake cewa akwai innai ayya mata suna da wani shehi mahaifinsu babba ya girma ba zai iya aiki ba dan haka sai suke fitowa aiki a madadin sa ba tare da tsayawa ba sai Allah madaukakin sarki yana baya mana cewa a cikin alqur'ani walamma warada ma amadiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atani tazudan امرأتين تزودان قال ما خطبكما قال لنا نسكي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير معنا وأن ماتا الله سبحانه وتعالى يا كاولا بارون سألوك تند أن موسى يتفوى ونموني ريجيا أمدينا يسام متان يسنا شاهد دبو بيونسو غاكم وسماتا غدا بيوسنا جيفي سنس آيا سيجي يسام يوسي كيچي منيني لابارونكو سيسكا مومونا سباما سامو مشاهد وأن دبو بينامو سبو ربابمو دتيجني منمي جبي da abin nan a maimakon haka za mu zo mu mukarata mishi da wannan wannan ya nuna biyayyen da suke mai mahaifinsu haka ma arwaito hadisi cewa wani mutum ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lalle ina da dukiya da kuma da sannan kuma uban mahaifina yana bukatan dukiya na shin wane ne zan baiwa wannan dukiyar annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cewa ai kai da dukiyanka na mahaifinka ne lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam babba abin misali ne kuma idan mun lura da rayuwar shi da sayyida Fatima Allah ya kara yarda da ita wacce take son mahaifinta take girmama shi take gabatar da shi a komai har ke kirari ake ce mata ummu abiha babu shakka wannan yana nuna irin daraja da kyautatawa da takan zaunar da shi a wurin zaman ta idan yayin musu ziyara sallallahu alaihi wa sallam haka ma almusulunci ya umurce mu da kyautatawa da girmama iyaye da kuma rashin cutar da su da kowane irin dalili Allah ya dacewa imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima ana idan ɗaya daga cikin ku su ko dukan su suka girma tsufa ya kama su kada ka kuskura su yi wani abu kace musu tir ko kuma ka hantare su duk maganar da zaka yi ka gaya musu magana na karamci magana na mutunci dan haka ne Allah madaukakin sarki ya hani dan adam da ya cutar da iyayensa da kowani irin kalma ko kuma kowani irin abu da ke nuna kosawa idan ma akwai wata kalma da take ƙasa da open to an hana haka kuma duk wani kalma da take sama da wannan open to an hana mutun ya gaya wa iyayensa ko ya cutar da shi ta ko ya cutar da su ta kowane hanya sayyidina Abu Hurairah Allah ya kare yarda da shi ya gaya wa wani mutumi da yake masa wa'azi da cewa ka bi mahaifinka kada ka yadda mahaifinka yana tafiya ka shiga gaban shi kada kuma ka zauna kafin shi kada kuma ka kira shi da sunan shi kada kuma ka zabo sanadin da zai ja mishi zagi ma'ana kar kai wani abu wanda yake zai zama dalilin da za a zage ka a zage shi dan haka bai kamata musulmai ya cuta musulmi ya cutar da iyayen shi ta kowane irin hanya na cutarwa ba annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa mafi girman zunubi shine mutum ya la'anci iyayensa sai aka ce ya rasulullah mu ya mutum zai la'anci iyayensa sai ya ce zai zagi iyayen wasu sai shi ma zagi iyayensa dalle annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi mana wasici da kyautata zamantakewa da iyaye har inda ya kai Allah madaukakin sarki yana fadi idan ma sun kira ka zuwa ga wani addini wanda ba na Allah ba to karka musu biyayya to anan kuma amma ka rayuwa ta duniya ka kyautata musu Allah yana cewa wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tudihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa idan ma sun yi jayayya da kai ko kuma sun takura maka akan ka hada Allah da wani aurin bauta to wannan ne kam kada kai kawai ka kyautata musu a cikin rayuwar duniya
wanna yana nuna irin yadda sayyidina ibrahim alaihi salam ya gabatar da rayuwar shi cikin kyautatawa iyaye Allah madaukakin sarki ya daikaito mana wannan labarin inda yake cewa wa zkur fil kitabi ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا معنا كان بتامسو لابان النبي إبراهيم عليه السلام للي النبي ني سديكي كما النبي ني مي تبتد قسكي إيمان انسا كتن لوكا چندي قاوا ما هي فينسا چوا يا بابانا kada ka bauta ma abinda baya ji ba kuma ya gani ba kuma zai taba amfanan ka da komai ba ya babana dalle na zo maka da ilimi da bai zo maka ba dan haka ka bi ni kai mini biyayya zan ja ka zuwa ga madaidaiciyar hanya ya babana kada ka bauta ma shedan lallai shedan mai saba ma Allah ne mai yawan rahama ya babana ina tsoron ka da wata azaba ta na Allah mai rahama ta shafe ka ta zama wakilin shedan haka ma ga asma'u binti abi bakkar Allah ya kara yarda da lokacin da mahaifiyarta ta zo a lokacin tana mushrika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bata umarni da cewa ki mai mahaifiyarki biyayya ki sada zumunci a lokacin da ta tambaye shi take cewa ya rasulullah mahaifiyata ta zo kuma tana so in sada zumunci da ita shin zan yi mata kam halin tana mushrika annabi ya ce kwarai kuwa ki sadar da zumuncin mahaifiyarki yalla ki sadar da zumunci da biyayya wani suna da fa'idoji da mutum zai iya samu a rayuwarsa ta duniya da ma rayuwarsa ta lahira lalle ta sadar da zumunci yana gadar da yardan Allah annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yardan Allah yana cikin yardan iyaye haka ba fushin Allah yana cikin fushin iyaye haka kuma yi ma iyaye biyayya dalili ne na yaki yaya damuwa da bakin ciki lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labarin wasu mutane guda uku da suka samu kansu a cikin wani kogo ya rufe da su dukan su ukun kowa yayi addu'a da abubuwan da yayi na kirki a baya akan Allah subhanahu wataala ya tseratar da su a cikin waɗannan mutane guda uku akwai mutumin da yake cewa da yake addu'a ya ubangiji kasancewa ina da iyaye guda biyu dattijai ina kuma da yara ƙanana ina kilawa da su idan naje in ɗebo musu nono na kan fara shayar da mahaifana guda biyu kafin ƴaƴana kuma idan wata rana sai nayi magana makara ban zo da wuri ba haddari yayi nazo na sami iyayen nawa sun yi bacci ga kuma nonon da na kawo musu amma kuma hakan zai sa in shayar da ƙananan yara kafin su sai na ki shayar da ƙananan yaran nan da suka yi ta kuka saboda yunwa ga na tsaya a gaban iyayena ina jiran har su farka sai kuwa da suka farka lokacin da alfijir ya fito ya ubangiji idan ka san na aikata wannan ne saboda kai ina roƙon ka ka yaye mana halin da muke ciki sai kuwa wannan ko wannan dutse da ya toshe bakin kogo ya bude har Allah subhanahu wataala ya yaye musu wannan yana nuna cewa babu shakka yi ma iyaye biyayya dalili ne na samun nasara da kuma fita daga cikin bakin ciki haka ma yi ma iyaye biyayya dalili ne da ke nuna cewa idan kai ma ka bi za a bi ka domin Allah subhanahu wataala yana saka ma kowa ne da irin aikin da yayi a dalilin haka ne muka ga annabi ibrahim alaihi salam bayan wancan kyautatawa da yawa iyayensa da kuma biyayya sai Allah subhanahu wataala ya bashi da mai biyayya wanda koda kuwa cewa zai yanka shi hakan ko zai sallama mishi haka ne yazo a labarin da ya gudana tsakanin shi da sayyidina isma'il bayan Allah madaukakin sarki ya umarce shi da cewa falamma balaga ma'ahu sa'aya قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين معنى لوكاشن da yake girma ya balaga sai ya ce ya dana ka sani cewa na gani a mafarkin cewa ina yankaka dama kuma mafarkin annabawa wahayi ne dan haka ka duba wannan al'amari sai ya ce ya babana ka aikata duk abin da aka baka umarni insha Allah zaka same ni cikin masu hakuri
haka biyayya ga iyaye dalili ne na samun nasara a wannan rayuwar ta duniya dalili ne kuma na shiga aljanna wani mutum ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman izinin sa na yaje jihadi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shin kana da mahaifiya sai ya ce kwarai kuwa ya ce to ka rike ta gam domin aljanna na a wurin kafanta haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa iyaye fa wato uba shine matsakaici ko kuma mafificin kofan aljanna idan ka so ka kiyaye wannan kofan in kuma ka so ka kuntata makanka lallai bin iyaye ana abu ne mai matukar muhimmanci kuma Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa lallai bin iyaye abu ne wanda Allah subhanahu wataala yake gadatar da mutanen kirki idan kana so ka ga mutanen kirki to ka tabbatar da cewa kana bin iyaye idan kuma kana so ka gane cewa kai ba mutumin kirki bane to ka tabbatar da cewa kana saba musu ina neman gafara Allah subhanahu wataala a gare ni da ku baki daya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da albarka da tsira shi da alayansa da sahabbansa baki daya ya yan uwana musulmai kamar yadda addinin musulunci ya bada wasici da iyaye haka ma ya bada wasici da kyautata mu makusanta addinin musulunci ya bada kyautata wa makusanta ne saboda su ne suke da dangantaka da dan adam dangantaka na jini Allah ya sanya musu haƙoƙi Allah yana cewa wa ulil arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah makusanta da mazumunta su suka fi kusa da junan su a cikin littafin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle Allah madaukakin sarki ya halicci halitta har lokacin da ya gama sai zumunci ta tashi ta ce ya ubangiji wannan shine mukamin wanda ya nemi tsari daga gare ka sai Allah subhanahu wataala ya ce kwarai shin baki yarda in sadar da zumuncin wanda ya sada ki in kuma yanke zumuncin wanda ya yanke ki ba in yanke shi daga rahama yace na yarda da wannan sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun so ku karanta abinda Allah madaukakin sarki yake cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddu arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa ama absarahum ma'ana shin dama mai ake jira daga gare ku idan kuka kawar da kai banda ku yi barna a bayan kasa ku kuma yayyanke zumunci lallai duk wanda ya haka yana cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya la'anta ya kuma kurumtar da su har ne ya makantar da magannin su lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah madaukakin sarki yana fadi a hadisul kursi cewa ni ne Allah kuma ni ne Ar-Rahman na halicci suna wato na halicci zumunci mahaifa sannan daga sunana ne na samuwar mashi da suna duk wanda ya sada zumunci to zan sadar da shi da rahama wanda kuma ya yanke zumunci shi ma zan yanke shi dan haka kyautata zumunci da ƴan uwa yana tabbata ne ta hanyar kai musu ziyara da binciken halin da suke ciki da taimaka musu annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa bayar da sadaka ga miskinai tana da lada daya bayar da sadaka ga makusanta ƴan uwa na jini to abu guda biyu ne domin sadar da zumunci ne kuma sadaka ne kamar yadda hakan kuma yana tabbata ta amsa bukatunsu da ke amsa gayyatar da suka yi da gaishe da mara lafiya da bin jana'izan su raka jana'iza da haka ya kamata a kyautata musu duk wanda yake babbare a cikin su a girmama shi karami kuma a tausaya masa a kuma zamana ana yi musu addu'a na alheri a kowane lokaci lallai addinin musulunci ya sanya sadar da zumunci tare da ƴan uwa dalili ne na samun albarka a cikin rayuwa da yalwan arziki annabin mu sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da yake so Allah subhanahu wataala yayi masa albarka a cikin rayuwarsa yayi masa kari a cikin arziki to yayi ma iyayensa biyayya ya kuma sadar da zumunci annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa lallai sadar da zumunci ma dalili ne na gafartar zunubai baki daya wani mutum ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ya rasulullah na aikata zunubi mai girma shin zan iya tuba sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shin kana da mahaifiya sai ya ce a'a to ana tara su sai annabi sallallahu alaihi wasallama
kiyama shin kana da yar uwan mahaifiya wato inna sai yace kwarai kuwa sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace ka je kai mata biyayya da haka ya wajaba ga mutum ya nisanci duk wani abu da zai kai shi zuwa ga wato zuwa ga ya sadda zumunci ko kuma ya zamana yana mai da mummunan da akai masa da mummuna a ya zama mai rangwame mai yafiya dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ba fa mutum ne mai sadar da zumunci ba mutumin da ake yi masa shi ma ya mayar a mutum mai sadar da zumunci shine wanda idan an yanke zumuncin shi ya sadar haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana lokacin da wani mutum ya zo masa yace ya manzan Allah ina da yan uwa shin ina sadar da zumunci su kuma suna yankewa ina kyautata musu suna munana mini ina hakuri da su suna mini wauta sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace babu shakka idan har yadda ka fadi haka al'amarin yake kaman kai dinnan kana kuma sha kana kyautata musu kenan kuma kana daukaka ne su kuma ba za ka gushe kana yin haka ba har Allah subhanahu wataala zai daukaka ka akan su ba zai taba daukaka su akan ka ba lallai addinin musulunci ya hana yanke zumunci ya kuma yi gargadi mai muni ga mai yin haka a duniya da lahira inda zai samu sakamakon shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani zunubi da yafi kusa da Allah subhanahu wataala yayi ukuba a gare shi ga mai aikatawa tun a duniya sannan kuma ya aje mishi wani azaban a lahira kaman zalunci da kuma yanke zumunci annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce samsam mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba dan haka mu ji tsoron Allah a cikin iyayenmu da maza da mata mu kuma sada zumuncinmu mu kyautata ma mutane baki daya duk inda suke ya Allah ubangiji muna roƙonka saboda girman zatinka ka datar da mu zuwa ga yi ma iyayenmu biyayya iyayenmu maza da mata ka sanya mu cikin bayanka masu sadar da zumunci ka kiyaye al'ummarmu da ƙasarmu baki daya ka yalwata arzikinmu ka yalwata mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali da sauran ƙasashen duniya baki daya ya Allah muna roƙonka ka yi salati da tsira da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته